da babban malamin zai kara cikawa da bayani game da kwanakin ga masu albarka insha Allah. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Dawud Ibrahim Az-Zahiri ba inda ake mun lakabi insha Allah daga nan Zaria ba. Wannan kwanaki malamai sun ta sha bayanai game da falalarsu kwarai da gaske, musamman dai kwanakin da suka gabata goma wanda jiya ne cikamakin goma na ƙarshe, sai falalar da take wannan kwana yau kenan da gobe da jibi. Abin da rage shine ibadar layya ga wanda bai samu yayi ajiya ba, daga nan har zuwa ranar asabar yana da dama yanka, kuma zai samu falala da lada da alkhairin da ake samu na layya ga wanda ya samu dama a wannan lokaci din. Wata ibada da ta rago da mutane suka gafala a kanta sosai ba a yi ita ce kabarbari da ake yi a bangare nau'i biyu. Akwai wanda ake da an sallame sallolin farilla tun daga asuba, azhar, al'asar, magariba, isha. Akwai kabarbari a cikinsu wanda ya kamata ana yi, wanda su ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wannan kabarbari suna da matuƙar muhimmanci da sauran nau'o'in kabarbarin don da aka yayi daidai insha Allah ta'ala. Kuma yau bayan sallolin farilla kenan, sannan kuma haka kurin mutum na zaune a gida, yana kan hanya, yana tuki, mace a gida, yara duk za a sa suna yi. Wani abun kuma da kamar akwai shine ba a ɓoye ba a sarance ake yin su ba, ana yin su a bayyane ne a fili. Wa'annan kabari sun zo a cikin Qur'ani da yawa, takabbirullah alama hadakum wa la'allakum tashkuruna. Lalle ana buƙatar yi kabarbarin, yana ga cin shi'ar, wato alamar da take bambance addinin musulunci da sauran wasu addinai wanda ba na gaskiya ba. Bai kamata musulmi su daina su wasa da kabarin. A kai sun bane ko suna ganin ba sa buƙatar lafiya, ko kuma suna ganin wayewarsu ta wuce su yi, saboda in mutum na shi kaɗai lokaci ga ana kallon shi, har wanda ya san hukunci ma sai kalle shi. Da wannan da yana ga ci abin da ke samu wanda bai kamata mutum musulmi wa wannan ba. Ya kamata a raya sunna nan da ƙarfi sosai. Sannan daga cin abin da ake so a wannan lokacin shine ziyarce-ziyarce da sadar da zumunci da yawaita kyaututtuka. Dina ga cikin abin da yake cikin abin da aka so a shar'ance na wannan kwanaki din. Allah samu dace. Sannan kuma ku kiyaye mutane yadda ake sakin 'ya'ya da samari da 'yan mata suna wa shirman da suke. Wannan iyaye duk Allah zai tambaye ku, su ma Allah zai tambaye yaran, iyayen kuma mu Allah zai tambaye ku. Su a gabanni masu mulki an su ma Allah zai tambaye su yadda suka bari yara suna shaye-shaye, suna fitsara, suna bar kyau. Allah kiyaye.